ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Namaleko TV. Za ku nishaɗantu. Rijiyar nan ma, matsalan ka je ma ruwan shi ta ka je na kawo kanwa. Kamar ɗanɗanon dankali. Sweet! Kamar ɗanɗanon kunun kifi. Ko ruwan ma daga Bahal Maliya yake ne. Allah kai sauri ka cika wannan bokitin da Allah tun na dan kare wallahi tallahi. Ha. Ka dan cika wannan karan bokitin ne tun na kai awa bi ina jiran ka. Ko dalla ga warare banza. Idan ba za ka jira ni ba, kai tafiyan ka wannan dalla. To tun nake jiran ka mana wajen awa biyu? To dan kana jira na gidanmu ɗaya ne. Ai tare muka zo. Ya za an wuce. Ai ina nan he ka cika shi wallahi ba inda zan yi. To ni ma na rasa abun ne. Bokitin ma kaman ba samun lalle wani ba. Mu zo tare ka ce in wuce ba inda zan je sai ka cika shi. Allah ka Allah. What? Kai wajen Allah wannan karamin abin ku ka kawo tun ɗazin kai da ka cika ka zo ka taya shi mana kai kuma da hauka ɗan karamin abin nan ka suka shi tun ɗazin fi sabilillah ina ta jiran ku a can gurin so nake in yi wanka a rijiyar nan saboda an kira ni a maka muna da ɗaurin aure ko wanka za ka yi a cikin rijiya mana ni a ciki nake yi ba ganni dogo da ni ba an gaya ma baho ne wannan kai wani irin donkey of aladanniya nation ne kai wani irin buki bakiro ne ana wanka rijiya ne ni dai yanzu kai ka sauko abin nan ka zo ka taya shi ku cika wannan abin sauri nake maka zan tafi zan yi wanka a cikin wuce gaske ban da lokaci to a jira mu mana ba mun riga ka ba